نبهو ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة dan uwa masu kallo da saurare na kusa da na nesa da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga ainihin babban ɗakin taro da ke cikin makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiyya da ke lamba hudu layin madarkaci da ke nan gaskiya layout a Zaria jihar Kaduna a Najeriya yanzu da muke magana yammacin ranar asabar ce da ta daidai da 23 ga watan ramadan hijira na da shekara 1,433 daidai da 11 ga watan august shekara ta 2012 wannan kaset da kake kalle da saurare shi ne kaset na 67 daga cikin jerin tafsirin alqur'ani mai girma kuma shi ne kasar na uku daga cikin bayanin kwatanta aikin hajji a aikace da muka fara yi sakamakon karanta wasu ayoyi da ke cikin suratul baqara wanda tafsirin ya kawo kai dangane da tarihin ka'aba da kuma tarihin gina ita ka'aba din da kuma asalin tarihin aikin hajji a musulunci kamar yadda nake fatan duk mai kallo da sauraron wannan kasar na yanzu ya je saurari kasar daga na 1 zuwa na 13 dama tun farko na bayyana irin wannan salam zan yi wajen tafsirin alqur'ani duk abin da muka zo bayani wanda yake buƙatar kwatance za mu tsaya mu kwatanta shi insha Allah wanda yake na tarihi ne za mu iya zuwa mu je mu ɗauko hoton shi mu zo mu harba wa mutanen shi a kan bango ta hanyar fasahar zamani ta projector insha Allahu ta'ala su gani ba don komai ba don su yi wa al'amarin kyakkyawar fahimta Allah maɗaukakin sarki ya taimaka a jiya mun fara sharar fage dangane da bayanan al'amura da ainihin ake yi a wajen hajji da wuraren aikin hajji sai dai akwai tuntuɓen harshe hade sallah azhar da la'asar a mina wanda ne magana ba sunna bane kuskure ne sallah azhar da la'asar ana yin su ne ɗaiɗaiku a kan lokacinsu a mina a ranar da aka tafi ranar tarwiya ita ce sai ku yi sallah azhar amma kasur raka'a biyu da mutanen makka da mutanen ko'ina na duniya in suka je raka'a biyu za su sai su zauna har sai lokacin sallar la'asar ya yi wanda aka saba yi sannan sai su sallar la'asar raka'a biyu sake zama har sai lokacin magariba ya yi sannan sai su ita sallar magariba ainihin raka'a uku sannan kuma sai su ainihin sake jira sai lokacin isha ya yi sannan sai su yi ta raka'a biyu sannan kuma za su kwana a wannan wuri na mina har zuwa sallar asuba su yi sallar asuba raka'a biyu su ci gaba da zikirori da karatun alqur'ani da addu'o'i waɗannan su ne abubuwan da ake a zaman mina sa'annan idan ainihin alfijir ya fito rana ta fito sai su shirya sai su ainihin bar mina sai kuma su tafi arafat mina wuri ne wanda yake asalin shi kungurmin daji ne babu shuka babu ruwa a wancan zamani ba abinda kake gani a ainihin mina kamar yadda sahabbai suka bayyana daga tuddai sai duwatsu ana fama da ƙarancin ruwa shi yasa tun ranar jajidarin arafa wato ranar tarwiya sukan ɗauki butoci da jarkoki su cika su da ruwa shi yasa ake kira ranar ranar tarwiya wato ranar shayar da butoci ruwa Allahu akbar sun yi fama da wahalar ruwa a wannan lokacin har sayyidina abdullahi dan umar yana cewa idza ra'aytumul ma'a fi muna wa ra'aytum akhshabaha qad ala jibalha fantaziru yace ranar duk da kuka ga ruwa ya wada
wata amina ranar duk da kuka ga rumfunan nuna sun fi duwatsun mu mai girma to ku saurari tashin kiyama ya zo Allahu akbar yanzu mun kai wannan zamanin idan ka ci zo nuna kafin ka hangi dutse ka hangi tubbanta tare da cewa cike take kewaye take da duwatsu amma waɗannan ainihin rumfuna da tantuna sun mamaye duwatsun har sun fi ƙarfinsu har ya kai tun ana yi a ƙasa har ya koma kawukan dutsen ake yi sarki ya tabbata ga Allah yanzu ba ma nan ba har titin jirgi gwamnatin Saudi Arabia ta yi yau da shekaru biyu da suka wuce jirage suna yawo ainihin jirgin ƙasa suna yawo wasu 'yan ƙanana a cikin ainihin mina yadda za ka iya shiga ka je ko ina saboda inda ku manta ba karatunmu na shekaran jiya mun ce za ka tafi wurin jifa babu mota babu mashin to yanzu gwamnati daga 2010 zuwa yanzu an yi launching jirgin ƙasa wanda yake nan ne za ka bada ainihin riyal 5 ko riyal 10 za a kai ka ko ina ne insha Allah ta'ala ka je ka dawo na fata an gane sannan kuma ga ruwa ya wadata amina a yanzu ruwa wani ikon Allah ya wadata amina wadatar da yake ba na tunanin akwai irin wannan wadata a cikin garin makka domin cikin garin makka har yanzu tana fama da ƙarancin ruwa wasu lokutan sai kaga ana yawo da tankunan ruwa ana kaiwa gidaje amma mina za ka ga duk yawan alhazai kaf za su taru a wannan wuri a rana ɗaya su yi kwana ɗaya su wuce a rafa su je su dawo su zo su yi kwana biyu ko kwana uku amma ba za ka taɓa jin an yi kuka da ainihin ƙarancin ruwan wanka da ruwan wanki an je an yi wasu irin borehole ne wasu irin integrated boreholes waɗanda aka haƙa aka fasa dutse sai ka ga ruwa yana fitowa da ɗumin shi da zafin shi alhaji kai wanka kai wanki duk sanyin da ake sai ka ga baka da matsala dangane da ruwa akwai ruwan zafi za ka ga yana fitowa daga ƙarƙashin ƙasa mai kyau ruwan da yake wahala shi ne ruwan sha saboda fasahar zamani da ake da ita kuma ta ainihin ruwa irin wannan na zamani wato ruwan kwalba ga shi nan ya wadata to a irin wannan lokaci ne za ka ga bayan Allah suna ainihin tara kuɗi suna zuwa suna siyan ruwa suna rabawa ainihin al'ummar musulmi a filin Mina da filin Arafat ina ma a ce 'yan uwana 'yan Najeriya za su kwaikwayi irin wannan kyakkyawar ɗabi'a daga 'yan uwanmu maƙwabtanmu mutanen ƙasar Sudan mutanen ƙasar Sudan duk da talauci da wahala da suke fama da ita za su yi shekara suna tara kuɗi in aka tara kuɗi sai a je a sai motoci waɗanda suke a ɗauke su haya waɗanda suke akwai firiji a cikinsu sai a cika waɗannan motoci da ruwa sai a zo a yi tarabawa ainihin alhazai ko katan ɗaya ka ce a baka ko katan biyar ka ce sai a ɗauka a baka saboda an san ba inda za ka je ka siyar da shi a wannan rana na fata an gane annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi yana cewa afdalu sadaqa shurbatuma mafi falalar sadaka ita ce ka bai wa wani ruwa ya sha musamman a irin waɗannan halaye da ainihin ake bukata sai da haka waɗannan salloli da za a yi su a ranar farko amina jama'a da kuma salloli da za a ci gaba da a zaman mina in an dawo ayyamut tashriq ba a yin su a haɗe kowace sallah ana yin ta ne ita kaɗai a kan lokacinta sai dai qasr za a yi ta amma ana haɗe sallah ne ta azhar da la'asar a arafat ana haɗe sallar magriba da insha a ainihin muzdalifa waɗannan su ne taƙaitattun bayanai a yau za mu tashi dangane da almawaqit miƙati miƙati nau'i biyu ne jama'a idan aka ce miƙati ana nufin lokutan aikin hajji ana nufin wuraren da ake tsayawa a ɗauki haramar aikin hajji waɗannan wurare Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya turo mala'ika jibril ya nuna wa annabi ibrahim alaihi salatu wassalam haka kuma dai Allah ya sake turo mala'ika jibril ya nuna wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu wurare ne da ke kewaye da makka jama'a saboda muna cikin zamani ne zan faɗi tazarar kowane wuri insha Allah da gwargwadon nisan shi daga garin makka duk inda ka bullo a duniya za ka shigo makka to zai daidai da za ka hauro ta kan ɗaya daga cikinsu ne in kuwa ba ta kan ɗaya daga cikinsu ba to zai zama ta kusa da ɗaya daga cikinsu ne to za mu ji ainihin waɗannan wurare wuri na farko dai ana kiran shi zulhulaifa wannan shi ne sunan shi na gaskiya sai dai mutane suna gaya mishi wani suna wanda yake ba ya da asali ana ce mishi abaru ali ko abyaru ali wannan sunan sun danganta shi zuwa ga ɗayan abu
Anuma farko sun ce wai sayyidina Ali ya taɓa faɗa da aljanu ne a wurin wata rijiya a wuri shi yasa ake kira mu mai rijiya Ali wannan Ibnu Taymiyya yace wannan ƙarya ne shirme ne Anuma biyu ana danganta wurin zuwa ga wani sarki na wannan ƙasa da kake ji yanzu ana rikici ƙasar Darfur dake cikin ainihin Sudan wani sarki ya taɓa zuwa ya haƙa rijiyoyi a wurin saboda alhazai su rinka samu ruwa suna abin nan wasu sun ce don haka ne ake ce wurin Abaru Ali wallahu ta'ala a'lam amma su dai mutanen Madina a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ya kira wurin ne Zul Hulaifa to ita wannan Zul Hulaifa jama'a ita ce miƙati ga mutanen Madina don haka mutumin da ke zaune a Madina ko kuma mutumin daga wata ƙasa ya je Madina sai ya fita zai tafi Makka ya aikin hajji kamar yadda 'yan Najeriya sukan yi haka to za su bi ta wannan wuri ne da ake kira Zul Hulaifa ina fata an gano kamar yadda na ce wuri ne ga mutanen Madina da kuma ainihin wanda biyo biyo ta cikin Madina zai fita Makka da nufin aikin hajji ko umra tsakanin wannan wurin da Makka kilomita 450 ne to shi ne miƙati mafi nisa daga Makka kaf ina fata an gano don ka dubi kilomita 450 to akwai tazara ƙwarai da gaske idan ka zo za ka fito daga cikin Madina kamar yadda mutumin tudun wada zai fita daga tudun wada ta Zaria me kake tunani in zai je PZ duk yadda zai yi sai ya haura Kubanni haka ne ko haka wannan wurin yake akwai wani kwari da ake kiran shi Wadul Aqiq shi wannan Wadul Aqiq duk inda za ka fita Madina ta wannan nahiya sai ka haura shi gashi nan za ka haɗu da shi kaburbukan su Hamza suna jiki in ka biyo ta nan wajen Uhud idan ka tafi kuma za ka tafi Makka gashi nan za ka sake haɗuwa da shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je wannan wuri zai ɗauki harama sai mala'ika ya ce mishi shiga wannan kwari yana da albarka kai sallar nafila raka'a biyu na'am wannan ita ce salla da ainihin akan yi kadai ba don ɗaukan harama ba sai in za ka ainihin ɗauki haramaka a Zul Hulaifa to in ka samu dama za ka iya tambayar ga kwarin nan ƙasa kaɗan da masallaci amma masallacin da ke Zul Hulaifa ba a cikin kwarin yake ba yana tudu ne don haka shi wannan masallaci jama'a ba wata sallah da aka ce ana yi raka'a biyu ko raka'a hudu saboda yin ainihin harama aikin hajji amma idan ya yi daidai akwai sallah a zahar ko na asar ko magariba ko isha sai kai sallarka amma dai ita harama din ba wai ma daga cikin masallacin ake ba hasali idan akan jaki kake ko doki ko mota sai an ainihin shiga cikin mota tukuna sannan sai bakin ka yace labbaika hajjan ko labbaika umratan ko labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj za mu zo mu ƙara bayani insha Allah sannan sai ka ci gaba da labbaika allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak zan ji ƙara tambayi akan haka insha Allah ta'ala dan haka ka ji mai kaci na farko shine Zul Hulaifa tsakanin shi da garin Makka kilomita 450 miƙati na biyu shine ainihin Al-Juhufa ita Al-Juhufa jama'a wani yanki ne mai girma ƙwarai da gaske ya taɓo wani ɓangare na cikin kogin Maliya sannan kuma ya yi wata tsuriya haka da ya tafi in ka kama hanyar Madina daga Jidda to sai ka bi ta cikin Juhufa tukuna ka daɗe kana tafiya a cikin Juhufa ina fata an gane don haka Juhufa wani yanki ne mai faɗi jama'a da yawa daga ɓangaren Juhufa yana nan ainihin a waje amma sai in ka kama hanyar Madina kaɗan daga cikin shi kuma ruwa ya cinye shi to wannan Juhufa jama'a shi ne miƙatin mutanen ƙasar Sham da mutanen ƙasar Masar da mutanen ƙasar Morocco da Sudan da mu Najeriya da Nijar da Sierra Leone da Ghana waɗannan yanki gaba ɗayan mu in muka tafi za mu tafi aikin hajji jama'a za mu bi ta kan Sudan ne to kana ƙara Sudan sai Juhufa to sai zama daidai wannan guri ruwa ya haɗe shi kuma wannan haɗewa da ruwa ya mishi yanzu ta kai wajen shekara 900 da ta gabata ba yanzu ba ne Ibnu Taymiyya ya faɗi a cikin littafin shi Manasikhul Hajj tun zamanin shi wajen shekara 700 ya ce ruwa ya haɗe shi
al-imamu ibn al-munakkin babba malamin fiqh ne kuma malamin hadisi ne saboda ruwa ya hadi wurin ma a zamanin su wanda shi kuma ya rasu wajen shekara 800 yace da suka je sai suka kasa gane gurin suka kwana da kwanaki yace suna tayawo sai can sai ga wasu mutanen kauye sai suka tambaye su ina jufa sai mutanen suka ce musu to nan duk yankin jufa ne ruwa ya mamaye amma kuna son ku sake haduwa da jufa to ku sake yin gaba kuma sana da suka nausa sai suka je sai suka sake haduwa da jufa da suka dauko harama to sai kuma sai suka sake dawowa sai suka tafi makka bari ni maka wannan kwatancan domin na tsaya na yi dirasa wurin na yi nazarin yadda wurin yake misalin yadda wurin yake jama'a kamar a ce mutumin Kano ne ya zo zai wuce Kaduna to sai aka ce mishi ana so ya je ainihin asibitin cin makutari ya je ya dauko harama na fatan ka gane to kaga ka dubi yadda asibitin nan na kutare yake ya yi saiti da kuma in ka sake bullowa ta wannan sabuwar hanyar Kaduna da ake bi za a iya samun saiti shi to sai zama wannan wurin gaba ɗayan shi ruwa ya mamaye shi daidai inda asibitin kutaren yake to amma kuma sunan da ake kira wannan anguwa misali ko ƙauye ko gari na asibitin kutare sai misali sai a ce wannan ƙauye sai kuma yana da fadi har bayan inda asibitin yake sai ya zama yanzu madadin ka zo kai tsaye daidai inda asibitin kutare yake ka dauki harama daga nan sai ka wuce to ruwa ya haɗe wuri sai ka ainihin nausa sai kai inda za ka samu can ƙarshen sai ka sai ka samu ta sai ka je ka dauko harama sai ka sake fitowa kuma ta nan dan magaji sai ka sake dawowa sabuwar hanyar Kaduna sai ka wuce shi yasa da kaga idan alhazanmu suka yadda da fatuwoyin da muke ba su cewa kar ku dauki harama aikin hajji ko umara a Jidda ku je Rabir to Rabir wani ƙauye ne shi ma bangare ne na ainihin Jufa don haka hukumar alhazai ta Saudi Arabia sai ta je ta gina masallaci a wurin saboda mutumin da zai je Jufa idan bai samu Jufa ba to ya zo Rabir Rabir din ita ma ƙauye ne ma'anarta kamar jama'a misali yanzu a ce je ka tudun wada ka yi kaza sai ka ce to ai tudun wada ba za ta zo ba to kaga yanzu mutumin sabon gara akwai inda zai kullo wa gyalle su ta baya haka ne ko ba haka ba to ai gyalle su bangare ce ta tudun wada ina fata an gane to misalin haka ne abin Allah madaukakin sarki ya sa ko da dan kadan an samu fahimta abin to ita jufa din nan jama'a kamar yadda muka fadi cewa da yawa ruwa ya bangare ta tana cikin kogin Mali yanzu dan haka ina so ku dubi yadda kwatancen nan yake jama'a idan jirgi ya tafi daga Najeriya da asalin a ƙasa ake tafiya kamar yadda kakanninmu suka yi ta zuwa a zaman nan da idan suka ci huda ma Sudan suke fara zuwa to daga Sudan kai tsaye sai su sauka Jufa sai su dauki haramar su ta aikin hajji sai a hau kogi da su sai a hau teku da su tekun da ake kira Bahar Maliya ko kogin Maliya sai a hau da su sai a haye sai su dira Jidda ina fatan kun fahimta kaddara cewa ga inda muka taho nan misali daga Najeriya aka taho ana zuwa sai a ce ga Sudan ga inda Sudan take nan to sai kuma a ce ga Jufa nan dan haka da zaran ka fita daga kasar Sudan to bangaren farko da zaka fara shiga na Saudiya shine Jufa bangare magi da wannan kuma fa shine Jidda ko kun fahimta to da ruwa ya tashi wannan kogin Maliya haka shi yake tsakanin Jufa da Jidda dan haka ga Sudan ga Jufa ga kogin Maliya ga kuma ainihin Jidda kun fahimta to da wannan kogin Maliya ya tashi sai ya ainihin tafi da wannan ƙauyen gaba ɗayan shi sai zama yanzu Sudan tana gaba kun fahimta da kyau don haka ko mutanen Sudan da ya kamata su ma su ɗauki harama a nan su ma sun shiga irin wannan rikicin namu mutanen ƙasar Syria su ma sun shiga irin wannan rikicin namu mutanen ƙasar Masar su ma sun shiga irin wannan rikicin namu mutanen kasar Tunisia su ma sun shiga irin wannan rikicin namu mutanen Cameroon mutanen Libya dukkanin wannan ne ainihin miƙatun to ruwa ya haɗe shi amma ina so kuma ku nutsu da kyau ku fahimta kogin Maliyan yana can nesa ne amma wata tsuniya ta kogin Maliyan ce ta harbe sai ta zo ta tafi da wannan ƙauyen
to kuma ku dubi daidai inda ta tafi da shi sankin inda Jidda take ko kuma inda Sudan take to idan ka je aka sanke ka a Jidda kuna ji zaka iya shiga mota sai ka ga mota kamar tayo baya da kai haka to an sake dawo da kai inda jihufa ta rage in ka dauki harama sai ka ga an sake nausowa da kai an yi haka an yi Makka da kai to in ka ci gaba da tafiya haka to ina zaka je Madina zaka je to kuma in Madina zaka je baka da bukatar wannan miqat dan zaka je ka hau kan miqatin Zulhulaifa na mutanen Madina jama'a kun fahimci wannan kwatancen Allah madaukakin sarki ya taimaka ita kuma jihufa jama'a tsakaninta da garin Makka kilomita 183 ne tsakaninta da garin Makka kilomita 183 sai qarnul manazil qarnul manazil shine miqati na uku shi kuma wannan miqatin mutanen kasar Najab ne idan aka ce Najab wani babban gari ne ainihin a kasar Iraki ku kiyaye amma ina sa ku san abinda ake nufi da Najab da Larabci shine tudu saboda haka zaka zo ka ji a cikin kasashen Larabawa akwai wurare da yawa ana kiran su Najab kamar yadda zaka ji tudun Saibu tudun Wada tudun Maliki ko kun fahimta jama'a to haka Larabawa suna sa gauruka tudu to wannan Najab Najab ce ta Iraki a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ainihin nuna cewa miqatun su shine qarnul manazil haka kuma wanda biyo ta hanyar don tasu wannan a yanzu ba a kiran shi da wannan sunan jama'a kun san yanayi ina cancanzawa ko an fahimta jama'a gari yakan samu canjin suna saboda tsawon zamani ko kun gane jama'a yanzu waye ya san Abuja za ta zama Abuja a yadda take a yanzu a da Abuja akwai ta a da Suleja akwai ta amma a matsayin wasu ƴan ƙauyuka ne ƴan tsirari to amma a yanzu fa kaga Abuja ta dauke wani salo da ba saboda haka wannan gari na ainihin qarnul manazil a yanzu ana kiran shi As-Sailul Kabir shine kuma mafi kusanci da Makka daga cikin dukkan miqati domin kilomita 75 ne an gani As-Sailul Kabir a yanzu sunan shi kenan in ka ce driver kai ka qarnul manazil zuru zuru je maka bai san ina ne qarnul manazil ba sai dai ka ce ba ka ce mai kai ka As-Sail kawai zai iya gane ko As-Sailul Kabir ina fata an gane kilomita 75 ne tsakanin shi da Makka sai kuma Yalamlam Yalamlam shi kuma miqatin mutanen Yaman ne da waɗanda ainihin suke biyowa ta ƙasar ainihin Yaman a yanzu ba a kiran wannan wurin da wannan suna Yalamlam ana kiran shi suna Sa'adiyya an gani Sa'adiyya Sa'adiyya da ka sani na Halima ɗinka Halimatu Sa'adiyya ko to Sa'adiyya ake kira amma ba wancan Halima ba ce wannan Sa'adiyya dai sunan wurin na fata an gani shi kuma kilomita 92 ne daga Makka sa'annan sai zatu irq kuma wani ikon Allah annabi ya faɗi wannan a matsayin miqatin mutanen Iraki a lokacin babu musulmi ko ɗaya a Iraki amma da yake musulunci addini ne na kowa da kowa ko manzon Allah ya sun ba su zo amma a zamanin annabi babu musulmi ko ɗaya a Iraki daga maguzawa sai kiristoci sai yahudawa amma sai annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya faɗi inda miqatin sai yake wato in sun musulunta to ga inda za su rinka tsaya suna ɗaukar harama aikin hajji a zamanin sayyidina Umar suka shiga addinin musulunci a wannan lokaci sayyidina Umar ya je yanka musu wannan wuri haka ake yi haka malamai suke aikin su annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hasashe Allah ya gaya mishi ga abin da zai faru sai ya je ya kai ɗaliban shi ya nuna musu zamanin sayyidina Umar da suka musulunta sai sayyidina Umar ya je yanka musu wannan wuri wannan wurin a yanzu ana kiran shi Darbiya ne ba a kiran shi da zatu yar Darbiya ake kiran shi shi kuma kilomita 94 ne tsakanin shi da ainihin Makka to waɗannan wurare jama'a su ne miƙatoci na wuri wato wuraren da in ka zo za ka tsaya idan baka yi wanka daga gida ba baka cire kayanka ka sa harami ba to kakka tsallake su sai ka tsaya ka yi wanka ka shafa turare ka shafa mai ka taje kanka ka yi duk abin da kake buƙatar ka yi to sai ka ainihin kawo haraminka ka sa sai dai a kiyaye alhazai da sauran jama'a ba a sanya wa wannan harami turare ba a fesa mishi turare in za ka fesa turaren a jikinka za ka fesa shi ma kafin ka ɗauki harama ne don haka tun a nan wurin miƙati za ka iya wanka
kai gyaran gashin hammata da gashin mara kai duk abin da zaka yi gyaran kunba duk zaka iya yi amma kar ka taba gashin kanka saboda annabi yakan shekara guda yana tara ainihin suna a kan shi saboda in ya je wurin aikin haji ya aske ta da yawa don ya samu labari yawa don haka in ka je daukan harama zaka yi wanka zaka yanke kunba zaka yanke gashin hammata zaka yanke gashin mara ka aske su to sannan gashin kai ba zaka taba ba to sai kai wanka sai ka shafe jikinka da mai ka sa turare ko ina sai ka cire komai na sutura jikinka sai ka kawo ainihin waɗannan kaya da ka gani a jikina sai ka daura su ba zaka sanya singileti ba babu dan dress ba komai duk mun yi bawani a darussa da so gabata a lokacin da ka gama wannan ka gama shiryawa kuma ya zama wannan shirin kayi shi in ma daga gidanka kamar yadda muka faɗi annabi ya shiryo tun daga gidan shi sallallahu alaihi wasallam amma gidan shi yana kusa da nashi miƙatin ne don tsakanin miƙatin zulmi na wasa da madina jama'a kamar zariya ce da zabi kaga ba nisa daga cikin garin madina zuwa wannan wurin kamar zariya ne da zabi wurin babu nisa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawo kayan shi a yanzu kai ma za ka iya sanya kayanka tun daga gida amma in ka sanya kayanka ba za ka ɗauki harama ba sai ka je miƙati to waɗannan miƙati da muka bayyana guda biyar jama'a akwai kuma miƙati na lokaci mun yi bayaninsu su ne waɗannan lokuta ne ake ɗaukan harama ta aikin hajji ina so ka san ita umara ana yin ta duk shekara koyaushe za ka iya yin umara amma hajji ba a ɗaukan haramarta sai a cikin ainihin watan shawwal watan sallah ƙarama da watan zulqa'ada ko zulqa'ida watan sha ɗaya na musulunci sannan da watan zulhijja shi ne watan babbar sallah waɗannan su ne watanni guda uku da muka karanto aya a baya Allah na cewa alhajju ashhurun ma'lumat watannin da ake hajji sananni ne su ne guda uku to jama'a musulmi kun ji su idan har ka gama shiryawa kaf sai ka je ka shiga mota idan ka shiga mota sai ka ainihin bari sai lokacin da mai mota ya yi ki yin yunkuri zai tashi sai ka ce labbaika umratan yanzu wannan labbaika umratan da kake faɗi ba niyya ba ce ba mutane su kiyaye wannan kira ne da Allah ya sa annabi Ibrahim ya yi wa azzin fi an-nas lil hajj ya'tuka rijalan da Allah ya ce mishi kai she na cikin mutane to amsa wannan kiran ne kake cewa Allah ga muna amsa kiran ka zan taho umra shine labbaika umratan za kuma ka iya cewa labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj ya Allah ga ni ina amsa kiran ka zan yi umara idan na gama umara in warware ta sai kuma in je in yi aikin hajji to daga lokacin da kake faɗin haka da bakinka ko to zuciyarka a lokacin sai ta ƙara ƙudurta abin da za ka tafi to daga lokacin kuma sai ka ci gaba labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak da ƙarfi za ka rinka yin haka amma in aka ce da ƙarfi ba da ƙarfi yadda za ka galabaita ba kafin a yi nisa kuma ka gaji ka tuna daga ainihin rabir ko jufa ka ji an ce maka kilomita 183 to ka ga tafiyar ka yi kilomita 183 kana wannan zikirin in ka cika da ƙarfi kafin an jima sai a je ka lif ka yi bacci ka gaji ka tuna kilomita 450 idan daga madina ne saboda haka yi da ƙarfi din ana nufi a bayyane amma dai lallai mala'ika jibril ya zo wurin annabi ta kanasu ya ce ka ce sahabbanka su rinka ɗaga murya da talbiya to ga gyare-gyare dangane da kurakuran mutane a wajen talbiya dangane da talbiya babu ne shi wani malami ya tara mutane yana koya musu ya ce ku rinka faɗi labbaik allahumma labbaik su kuma jama'a sai su rinka faɗi babu laifi amma in aka zo aka fara yin ta a matsayin ibada to su ake malam ne tashi jama'a su tashi su tasu ba zai zama malam yana ba su suna amshi ba don haka ba a yin talbiya jama'iyyan ba a yin ta a jama'a ku kiyaye jama'a
na biyu mutane suna wani kuskure wanda wannan kuskuren ina ganin ya samo asali ne daga gidajen rediyon Saudiya da suke sanya talbiya sai kaje ana yanke ta a wajen lakawal mulk ma sharika la misali sai kaje suna labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lakawal mulk ma sharika lak kun ji wannan yankewar kuskure ne ba a wanke ta labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lakawal mulk ان الحمد لك والملك ان الحمد والنعمه لك والملك اما كاتش ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك كسكوني سيد ان الحمد والنعمه لك والملك ان الحمد ان فهمت سي احبي تغبادا دم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك سي اي الحزب باين الله ما فات ان جاي تو wannan tambiya zaka ci gaba da yinta amma bari ka ji dan uwa idan tafiya ce tafiya an ka ji ka gaji sai ka saurara ka ji dan nabi in ka ji kana jin bacci ya halatta kai bacci na uku zaka iya cin abinci na hudu zaka iya sauka kai kashi ko kai fitsari na biyar in aka je wani wuri ka ji kana jin zafi ko makamantan haka zaka iya shiga cikin ɗakin wanka kai wanka sai dai kuma ka kiyaye yanzu fa kana cikin harama ne ba za ka sake yanke wani gashi ba daga wannan lokacin yanzu ne ka shiga alhaji na gaskiya ina fata an gane saboda haka duk abubuwan da aka ce sun haramta din nan to sun haramta gare ka da misali motar ku za ta lalace da tsakar dare sai ku kwana a hanya alhamdulillah a da mun yi fama da wannan matsalar shekaru 18-17 da makamantan haka in mota ta lalace lokacin da sai a kwana uku a hanya daga Madina zuwa Makka a yanzu gwamnatin Saudi Arabia tana da provision kyawawa tana da shirye-shirye da zarar motar ku ta lalace yanzu akwai inda direba da ya baddana yanzu nan sai ka ga yan road safety sun taho a guje an zo da kanikawa an zo da mechanizer an zo da kaza duk abin da yake bukata sai a gyara in ta ki tashi kuma nan take sai kaga cikin minti biyar an zo da wata mota an kwashe ku to yanzu ba wahala ku kwana a hanya sai dai in kai driver ku ya so dan akwai drivers wadanda suke suna da bukata a tsaya da yawa sai kaga in aka tafi misali tafiyar jama'a daga Madina kace zuwa ainihin Makka ta kai kamar daga Lagos zuwa Zaria to sai ka ga wani lokacin su ne mata marahil sai a tsaya a je a cin abinci sai ga driver ya fito da katifar shi ya kwanta da bargo yana nufin kuma fasinjoji wanda yake bukata ya kwanta ya kwanta na fata an gane amma galibi yan tasi su hanya ɗaya suke ba sa tsayawa in ya tsaya ya sha mai a gurguje duk abin da zaka siya zai tsaya a supermarket ka ainihin sa na fata an gane a takaice duk wata bukata ta rayuwar dan adam zaka iya amma fa ga wani kuskure da alhazai suke Madina wani irin gari ne mai ban mamaki lokacin zafi Madina sai ta dauki zafi ka ce zigazigi ake hurawa lokacin sanyi kuma Madina sai ta dauki sanyi haka hanyar kuma don lokaci in tafiya ce tafiya ga drivers wani lokaci iri iri ga sanyi kuna ji kuku ya kashe AC ya ce ba ya kashe AC ba to ba dama fa ka rufe kanka an fahimta idan ka rufe kanka da gangan rago yawa dama malaman Najeriya suna son su fada haka rago ya wanda ba gangan ne rago amma inda mantuwa ne to ba komai idan da rashin sani ne baka san hukunci ba ba komai in kuma bacci ne bacci don wani lokacin daɗi bacci ka ma manta hajji baka tafi kana ta ta mota sai ka ji kamar akan gadon ka kake kwance kai sai ka ga mai yafi ka ga mutun ya ku dindina yana kan shan in ka tashi shan laji a laji ne kuma kan ka ije wannan haranga ya manta ya samu mota mai AC mallam Allahu akbar jama'a musulmi in dai da gangan ne mutum ne abu a wurin aikin hajji nan ne yake da laifi amma mantuwa kuskure rashin sani duk shari'ar musulunci ta yi uzuri dangane da haka to a lokacin da ainihin ka taho idan ka iso Makka ga bayani
lokacin da baka iso maka an fi so in so samu ne ka iso maka da hantsi domin wannan irin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo maka da hantsi kamar lokacin da ake sallar idi kamar lokacin da ake sallar walha to amma da yake tafiya ce a hannun Allah take sannan kuma direbobi da masu kamfanin motoci su suke tsara al'amura da ikon Allah duk yadda ma dai ta kasance idan ka iso maka alhazai sai ku ji wannan magana da kyau in kana cikin gajiya shari'ar musulunci ta ce ka je masaukinka ka kwanta ka huta ka ci abinci ka yi wanka ba sai ranar da kuka iso ba amma dai sharadi shine wajibi ka ci gaba da zama da waɗannan kaya naka kuma wajibi ne ka ci gaba da riƙe wannan niyyar taka shine misali yanzu a ce mun iso makka irin wannan lokacin zamu yi umara jama'a yanzu kun ga karfe 5 sai ka duba ka ga gajiya ka gaji kana jin bacci kana jin yunwa kana son kai wanka to ba lallai ne sai ka je ka yi umara a lokacin ba wuce masaukinka ka je a baka daki ka kwanta ka ci abinci kai wanka ka huta in Allah ya kai mu gobe karfe 10 na safe sai ka fito ba lallai dole amma galibi alhaji in muka lallashe su muka nuna musu to ka san sabon alhaji akwai zunubi sai ce kai a karamar Allah abin mun jide ne to wani wallahi sai kaga an kawo maka shi a ce alaba to wallan ga alhajinka ya faɗuwa suma saboda an taho a gaje wato alhazan su kan kasa auna abubuwan ne wani lokacin in ka tafi daga nan Zaria zaka shiga jirgi a Kaduna sai kai kwana 5 a camp ka gaji ka galabaita sannan camp din sansanin alhazan mu kun san wahala ce da shi akwai sanyi akwai sauro akwai wahalhalu iri to an zo an dibe ku a cikin jirgi an tafi da ku wani lokacin kuna wari ga wahala ga gajiya daga nan kuma an sauke ku Jidda daga nan an sake ɗiban ku zuwa Makka to kana zuwa sai ka je a gaje to sai mu cewa alhazai a je a kwanta a huta sai zuwa gobe karfe kaza sai a fito to sai wani alhaji ya ce kai ai gaskiya shi wallahi ba zai iya jira ba amma shari'a ba ta hana ka ba sai ka je ka huta sai ka fito sai ka yi ibada cikin nishadi don haka wannan ita ce fatawar mu kuma wannan ita ce shawara da muke bayarwa dukkan alhaji amma fa ga wanda ya iso da bukatar hutu ko abinci ko wanka ko makamantan haka amma kuma ka sani ko da ba haka ba ko kana bukatar ka je masauki ka adana kayanka saboda in ka taho da kayanka Ka'aba za ka rasa inda za ka ajiye su sai dai akwai sanadiqul birr akwai inda za ka je ka ba da ajiya amma kuma za a ci riyal goma to riyal goma din nan 400 kenan fa to in kana ganin aukin riyal a hannunka yanzu ka saki riyal kana ta kashe wato kwana 2 zaka yi na kanka dan baka noma a garin baka kiwo an fahimta jama'a sai dai kuma wani abu da zan iya bujirowa da shi shine duk wanda yake da account a wani banki zaka iya zuwa bankin ka ya baka mastercard Mastercard shine kati ne na musamman wanda duk duniya baka iya amfani da shi ka cire kudin ka saboda baka iya dira kasan maka baka da wadatattun kudi amma account ɗinka na Najeriya yana cike da kudi kana zuwa sai ka sa pin number ka da kake sawa ta nan Najeriya ita baka sa ya zaro maka kudi kuma da riyal sai dai wani irin international exchange ne ake canji ne na kasa da kasa dan haka zaka iya ganin naira 500 ta Najeriya ko don aka juya darajar ta sai ta gama 350 an ci 150 saboda dako da aka yi maka daga Zaria aka kai maka ita har Makka da fata an gano Allah madaukakin sarki ya taimaka ba haka sai a kiyaye waɗannan abubuwan alhaji yana da yancin ya huta idan ka huta kana da yancin kuma wannan harami naka idan ya dauda sai ka je sai ka siyo wani sai ka ainihin cire wannan tsohon sai ka daura sabon an fahimta amma fa babu damar ka cire wannan ka wanke ka sa riga da wando lokacin ba dama ma'ana ka cire wannan sai ka sa riga da wando ka wanke wannan kafin wannan ya bushe wai ka mayar a'a in kai haka to rago ne inda gangan ne ina fata an gane saboda haka abin da yake daidai shine ka yi kokari ka sai guda biyu an gane jama'a yadda idan wannan ya dauda sai ka cire shi sai ka ɗauko wancan sai ka sa sai ka kai wankin wannan ko kuma ka wanke abin ka da kanka to shikenan yanzu idan ka taho Ka'aba to Ka'aba idan ka taho ta zaka iya shiga Ka'aba ta kowace kofa sai dai zaka ji malamai suna cewa babu laifi ka shigo ta babu bani shaiba babu bani shaiba ita ce kofar yamma
amma maso arewa idan ka zo ka tsaya a gaban wani babban hotel da ake kiran shi Darut Tauhid to zaka ga kai tsaye kana kallon wata kofa da ake kiran ta Babul Malik Fahad.